Tufa ta tabbata yau ake yin ta a cikin shirin labarina. Tabbas Baba ɗan Audu ya ɗauki ɗan Sumayya, amma cikin ikon Allah an gano shi ya ɗauke. Sannan a yanzu haka yaron ya riga ya bakunci lahira. Bayan kamo Baba ɗan Audu da aka yi, ya tabbatar da wanda ya sa shi wannan aikin. Wanda a yanzu haka kotu take shirin yankewa wanda suka sa shi wannan aikin hukunci bayan an gano su. Thomas sauraro, barkanka da wannan lokacin. Sannan ka da jimirin sake kasancewa da mu cikin wannan channel ɗin. Kamar yadda muka saba kawo muku shiri da labarai da fina-finai waɗanda suke mallakin Kannywood, wanda tabbas a yanzu haka muna ɗauke da shirin labari na mai dogon zango. Sai a karkaɗa kunne a gyara zama domin shiga cikin shirin labari na. Tabbas rikici ya sake barkewa tsakanin Baba ɗan Audu da mahaifiyar Sumayya da ita kanta Sumayya har da Galadima. Bayan Kilishi ta bashi kimanin miliyan 20 akan ya ɗauki ɗan Sumayya ya je ya kashe shi. Kwatsam ya je ya aikata, wanda a yanzu haka Baba ɗan Audu ya ɗauki ɗan Sumayya sannan ya kashe sa. Don haka muke so masu sauraro ku biyo mu sannan a hankali cikin wannan channel namu domin jin yacce aka yi Baba ɗan Audu har ya ɗauka wannan ɗan, har ya fita da shi, kana har aka kama sa da kuma tonan tsilili da ya yi. Ku daure ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, domin haka ne kaɗai zai dinga ba ku damar samun aikace-aikacenmu da zarar mun ɗaura. Sai a karkaɗa kunne a gyara zama domin shiga cikin shirin labari na gadan-gadan. Tabbas bayan Sumayya ana cikin rikicin, jininsu bai zo kala ɗaya da Presdo ba, wanda wannan dalilin ya sa mahaifiyar Sumayya ta ce Presdo dole ya sauwaƙe wa Sumayya. Ana cikin wannan rikicin wani ya ƙara ɓallowa, wani ƙalubale wanda duka ya tashar musu da hankali fiye da lokacin da aka rufe Sumayya. Jaririn da Sumayya ta haifa, bayan Kilishi ta ba wa Baba ɗan Audu kimanin miliyan 20 akan ya aiwatar mata aiki cikin kwanciyar hankali ba tare da an gane ba ko an sani. Tabbas Baba ɗan Audu ya ɗauka wannan miliyan 20 ɗin, ya kira waɗansu shahararrun 'yan fashi waɗanda ya san su kuma suka yi zama a cikin makarkama tare. Ya ba su kimanin miliyan 5, inda ya zaɓa mutum 3 akan su aiwatar da wannan aikin. Kana ya musu alkawari idan aikin nan ya kammala ba tare da an gano komai ba, tabbas zai ƙara musu wasu kuɗin. Shi dai burinsa a aiwatar da aikin nan cikin kwanciyar hankali ba tare da kowa ya sani ba. Tabbas sun samu nasarar shiga da ɗauko wannan yaron. Bayan fito da shi da suka yi, Allah ya tona asirinsu. Masu zagaye 'yan sanda waɗanda suke patrol suka cafke su da wannan jaririn a hannu, wanda a yanzu haka aka garzaya da su domin yanke musu hukunci. Sun kama sunan Baba ɗan Audu, inda yanzu haka shi ma Baba ɗan Audu aka kamo sa. Tofa wata sabuwa. To ma sauraro ku biyo mu sannan hankali da